mace amanan ka ne ka nemo wani mai bara wannan ina yasa na shiri da wasu kula ko mutuna ne ko me inda muka shigo mu samu kuɗi ai ta yi kuma abu ko ina san mutane akwai na Allah ba ruwa ga tara kan mata ba inda na dauko ya cuce ni kowa ya ba mu Allah zai ba shi saraka bi sabilillahi abamu saraka bi sabilillahi abamu na saraka bi sabilillahi dan malam ta gurin sadaka dan malam yaro kana ina ne ka amsa sarkar bane ita nake ansuwa ina zuwa gata na sarkan nan ai gaba ne kuma na me wannan gyaɗa ce yan gida muka shi yan gyaɗa muka shi zuba mun ta saraka bi sabilillahi amma yaro ina kamar kanshin nama ko wani abu nake ji kuma na kaban gida yan gyaɗa ne ba nama ba ne yan gyaɗa ne gyaɗa ce ga ta nan ga ɗanya ga da babba ga ta nan ga soyayya saraka bi sabilillahi sadaka fi sabilillahi a taimaka saraka bi sabilillahi a taimaka sadaka fi sabilillahi saraka bi sabilillahi a ba mu saraka a taimaka saraka fi sabilillahi Allah ya ba da sa'a ina zuwa baba an samu a sabbin su mu je mu saki amma min lallahi yau ana shan ya saka nan wannan ne goruba ne ko yalo ne gondi ne biji tunda muka shigo ba a samu kuɗi ba baba kai ma ka san yadda kasan nan take ciki da ƙyan ma ake samun wa'annan ka gode wa Allah amma fa ka adana shi dan ka ba shi daidai za a yi yunwa ma nike ji wallahi ka cika min jiki da ba kuɗi ba abu da kuma kuɗi muka biya muka zo kasuwa sai dai ka san garin nan yanda yake ko nan mashin ba mu samu ba sai ka gode wa Allah a ba mu saraka bi sabilillahi a ba mu saraka bi sabilillahi a taimaka mana yunwa muke yi wannan muka yi ne sawo yawa Allah shi karba Allah shi biya mun gode Allah shi biya Allah shi karba to yaro alaka bi sa gashi ka gane lissafin ai wasu ana lissafi ina ta so in bi goma ne nawa ne gyaɗa ce siyan mana gwangwani guda an yi gaba shi daidai gyaɗa tun da muka shiga mu samu kuɗi ba ka kai ni yan gyaɗa ka kai ni yan gwalagwai ka kai ni yan gwado-gwado yanzu kuma yan gyaɗa ma an da yan gyaɗa gyaɗa ce ya bamu ga ta nan talaucin kasar da masifar kasar ya kai yanzu ma ba a samun kuɗi sai dai gyaɗa kuma da kuɗin nawa kan ce ka bashi kuɗin na maka na suke kuɗi ya baka bani gyaɗa kai kaga nan da kuɗi ne ta ce bara kuɗi kuke yi a wani caje ka caje mun shi mutane ba su da gaskiya kana da manne a aljihun shi ashe kai bara ma kake ashe kuɗi kai gyaɗa yake baka kenan wallahi tunda muka shigo yace mun ba samu ko sisi bai gyaɗa yake ba to wannan mace amanan ka ne ka nemo wani mai bara wannan gyaɗa yasa na shiri da wasu kula ko mutuna ne ko me inda muka shigo mu samu kuɗi ai ta yi kuma abu ko ina san mutane akwai na Allah ba ruwa ga tara kan mata ba inda na dauko ya cuce ni Allah ya mun cutar makanta ba damuwa ne zaka baka da mace zan da da yaran abun nan dole da zauna nan da kira wata ina da wata wallahi tana makaranta kira da zo ta abun nan ina